الصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد فإن أصدق الحديث كلام الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. والسلام عليكم ورحمة الله. aje idan ba a manta ba mun karanta hadisi na farko cikin wannan littafin mai albarka 40 hadisi, hadisin da yake da alaka da niyya da kuma bayanin wani bangare na hukunce-hukuncenka. Abu guda biyu kawai muka manta wanda mu yi magana a kansa ba a jiya kuma yana da muhimmanci. Abu na farko at-talaffuzu bin niyya. Shin ana bukatar idan mutum ya tashi niyya sai ya yi lafazi da ita da baka? Misali ya ce nawaitu ada a salatul zuhri ko nawaitu ada a salatul asri ko nawaitu sawma ramadan. Baya halatta ga mutum ya ce zai lafazi da niyya. Niyya abu ne a zuci, har ma da dama daga cikin malamai sun ba da fatawar cewa yin lafazi da niyya wannan bid'a ne. Da haka da zaran ka zo sallah ko ka zo azumi, abinda ake bukata kudurcewa a cikin zuciyarka irin sallar da za ka yi, azhar ce ko la'asar ce, sannan wannan azhar din za ka yi ta ne kai kaɗai ko a bayan liman kake, sannan qada'i ne ko ada'i ne, wannan duk zaka labarta ma zuciyarka wannan, ba sai bakinka ya furta haka ba. Da niyyar azumi, da niyyar aikin haji, da niyyar sallah, da kowace irin niyya ba a furta ta da baka, ana kudurcewa ne a zuci, shikenan magana ta kare. Da ka kudurce niyya a zuci sai kai kabbara, shikenan ka shiga sallah. Ina fata an fahimta. Abu na biyu shine muqarana na niyya. Malamai suna yin bayani dangane da wujubul muqarana ko jawazul muqarana. Me ake nufi da wujubul muqarana? Ya zanto da niyyar da ibadar sun hadu da juna lokacin da zaka shiga cikin ibada. Ma'ana shi yasa ma a malikiyance suke cewa niyyar sallah sharadin ta shine ta yi muqarana da takbiratul ihram, wa shurutun niyyati muqaranatuha bi takbiratul ihram. Me suke nufi da wannan? Suna nufin lokacin da ka zo zaka yi azhar ka fuskanci gabas, bakinka na cewa Allahu akbar, zuciyarka na kudure irin sallar da zaka yi, azhar ce ko la'asar ce, qada'i ce ko ada'i ce, kai kadai ne ko a bayan limami ne. Bakinka na furta Allahu akbar, zuciyarka na kudure da me? Niyya. To shine muqarana din da suke nufi. To wannan muqarana din shin wajibi ne dole sai an yi ta ko kuma na iya gabatar da niyya a zuci sannan in yi kabbara? To a hakikanin al'amari shine in ka gabatar da niyya a zuci sannan kai kabbara, sallar ka tayi. In ka takuda niyya da kabbara, sallar ka tayi. Abinda ba zai yiwu ba shine kai kabbara sannan kuma daga baya ka shigar da niyya. Ta'khirun niyya li takbir, wannan ba zai yiwu ba. Ina fatan kun fahimta da kyau. To wannan kadan kenan daga cikin abin da yake da alaka da wancan hadisi, sai kuma lokacin da duk dangantakar magana ta kama a sake mai ta wani abin. A yau zamu tashi kan hadisi na biyu. الحديث الثاني عن عمر بن الخطاب رضي الله عنه أيضا قال: بينما نحن جلوس عند رسول الله صلى الله عليه وسلم ذات يوم إذ طلع علينا رجل شديد بياض الثياب شديد سواد الشعر لا يرى عليه أثر السفر ولا يعرفه منا أحد حتى جلس إلى النبي صلى الله عليه وسلم فأسند ركبتيه إلى ركبتيه ووضع كفيه على فخذيه وقال: يا محمد أخبرني عن الإسلام. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الإسلام أن تشهد أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله وتقيم الصلاة وتؤتي الزكاة وتصوم رمضان وتحج البيت إن استطعت إليه سبيلا. قال: صدقت. قال: فأجبنا له يسأله ويصدقه. قال: فأخبرني عن الإيمان. قال: أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه فإن لم تكن تراه فإنه يراك. قال: صدقت. قال: فأخبرني عن الساعة. قال: ما المسؤول عنها بأعلم من السائل. قال: فأخبرني عن أماراتها. قال: أن تلد الأمة ربتها وأن ترى الخفاة العراة العالة رعاء الشاء يتطاولون في البنيان. ثم انطلق فلبث مليا ثم قال لي: يا عمر، أو رواية فلبثت مليا ثم قال لي: يا عمر، أتدري من السائل؟ قلت: الله ورسوله أعلم. قال: هذا جبريل. أو رواية فإنه جبريل أتاكم يعلمكم دينكم. wannan hadisi na biyu ma da yace an Umara
an Umar bin al-Khattab radiyallahu anhu aidan haka shi ma an karɓo shi daga Umar dan Khattab yadda hadisin farko yake daga Umar haka wannan hadisi na biyu ma an karɓo shi daga Umar dan Khattab kuma kar ku manta cewa a cikin falala a musulunci Umar dan Khattab shine na biyu mutum na farko shine Sayyidina Abubakar mutum na biyu shine Umar dan Khattab har a cikin falalarsa annabi ke cewa da a baya na za a samu annabi da ya zama Umar dan Khattab kuma yake cewa a can a cikin al'ummar da suka gabata akwai muhaddasuna abinda ake nufi da muhaddasuna waɗansu mutane da suke da baiwa na ilhama da Allah zai kimsa musu yin wani abu a cikin zuci sai wannan abin ya dace da shari'ar Allah da ya saukar kan annabi cikin annabawansa yace inda za a same su cikin al'umma ta to da Umar ne zai zama shi in ji annabi sallallahu alaihi wasallam amma tunda babu su a cikin wannan al'ummar sai ba a sa Umar ba da za a samu da Umar ne sune muhaddasuna Umar dan Khattab yace bainama nahnu julusun inda Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam lafazin bainama zarfu zaman ne yana fa'idantar da wato cewa yayin da ko a wani zamani kitibis muna zaune wurin annabi sallallahu alaihi wa sallama zata yaumin a wata rana iz tala'a alaina rajulun sai wani mutum ya bayyana gare mu tala'a bi ma'ana zahara sai kawai ga wani mutum ya bayyana ba mu san daga inda yake ba ba mu san daga wani gari yake ba wannan mutum da ya bayyana ga sifofinsa shadidu bayadu siya yana da tsananin wato ainihin farin tufafin fari kal da shi shadidu sawadi sha'ri yana da tsananin bakin gashin kansa baki wuluk babu furfura tare da shi la yura alaihi asaru safar kuma ba a ganin alamun tafiya tare da shi asar bi ma'ana alama ba a ganin alamar tafiya tare da shi alamar tafiya ku shine a ga gajiyawa tare da kai inda gane sa kake a ga kura tare da kai inda gane sa kake an gane ku la yura alaihi asaru safar wala ya'rifuhu minna ahadun kuma cikin mu babu wanda ya san shi wannan duk karshen abin mamaki ya kare a nan gurin domin yankin Madina yanki ne na Sahara inda daga wani gari ya zo daga wani kauye ya zo to dole a ga alamar tafiya tare da shi kamar kura kamar gajiya ko a ganshi da doki ko da alfadari ko da rakumi amma har kawai aga ya zo ga tufafin safari kalba abin da ya taba shi ga gashin kansa baki wuluk ba alaman kura wanda ya nuna kenan bako ne amma kuma gashi ba alaman tafiya me yasa ya suka ce bako ne suka ce la ya'rifuhu minna ahad a cikin mu ba wanda ya san shi da mazaunin Madina ne mun san kowa duk kowa ya san kowa a lokacin a Madina ba wani babban gari bane ba karamin gari ne zaka iya kirge gidajen cikin kankanin lokaci hatta jalasa ila annabi sallallahu alaihi wa sallam wannan mutum da yazo baya ruwan shi da kowa cikin mu sai ya zarce hatta jalasa har ya zauna ila annabi sallallahu alaihi wa sallam ya zuwa ga annabi kusa da annabi zara da mun tabbata gare shi domin lafazin ila abin da yake nuna wa kusanci har sai da ya kusanci inda annabi ke sai ya zauna fa asnada rukubatayhi ila rukubatayhi ya jingina gwiwoyinsa guda biyu ila rukubatayhi zuwa ga gwiwoyin annabi sallallahu alaihi wasallam wani irin zama za a yi wanda zai bada wannan damar zama ne na harde ko an san harde zaman da malamin nan yayi na gefe shine mutum ya tattara kafafunsa haka a tsakiya ga gwiwar nan ga gwiwar nan idan wani ya zo gaban ka yayi irin wannan zaman gwiwarsa ta dama na iya tafa gwiwarka ta hagu gwiwarsa ta hagu na iya tafa gwiwarka ta ne ta dama fa asna da rukubatayhi ila rukubatayhi sai dinginar da gwiwoyinsa har suka taba gwiwoyin annabi sallallahu alaihi wasallam wa wada'a kaffaihi ala fakhidaihi ya daura tafukan hannunsa akan cinyoyinsa tafukan hannun wa akan cinyoyin wa ai dole tambaya ta zuwa nan domin an kawo wakilin suna ba a bayyana suna ba to shi sai malamai suka yi maganganu daban-daban waɗansu suka ce shi wannan bakon waza a kaffaihi ya ɗora tafukan hannunsa ala fakhizaihi akan cinyoyin annabi sallallahu alaihi wasallam waɗansu kuma suka ce a'a wa waza a kaffaihi shi bakon ya ɗora hannayensa guda biyu ala fakhizaihi akan cinyoyinsa ba akan cinyoyin annabi ba sallallahu alaihi wasallam wanne zai fi dacewa da ladabi bako ne haka kawai yaya zaka zo baka sani baka ɗora tafukan wanne zai fi dacewa da ladabi da sanin ya kamata to ta haka waɗansu karin jayar da na ƙarshe cewa shine zai fi dacewa da ladabi shine zai fi nuna halin ya kamata da yayi haka wakala sai yace ya Muhammad akhbirni an al-islam yace ba na labari game da musulunci an gane ko fa qala rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam sai annabi sallallahu alaihi wasallam tabbata gare shi da shi al-islamu an tashhada an la ilaha illa Allah wa anna muhammadar rasulullah
abu na farko kenan ko shaidawa ba abin bautawa bisa ga cancanta sai Allah kuma shaidawa cewa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manzon Allah ne ma'ana ka yarda ba wanda yake cancantar abauta masa a ban kasa sai Allah ko da an bautawa wani wanda ba Allah ba to wannan wani bai cancanci bauta ba an jingina abu ne zuwa ga wanda bai dace da shi ba kuma ka yarda babu wanda zai kawo yadda za a yi bautar sai yau annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan shine ma'anar cewa manzon Allah din idan ka dauki samfurin bauta a wurin wani ba a wurin annabi ba kamar baka yarda da manzancinsa ba ko ka ragewa manzancinsa karfi domin dukkan wani abu da yake sunansa ibada ko bauta wanda za a nemi kusancinsa dole ne zanto annabi ya koyar da shi in ba annabi ya koyar da shi ba ya zama shirme duk wanda aka nada ya kawo wani abu na falala wanda ba annabi zo da shi ba kamar an raba aikin annabi an ba wannan mutumin rabi kamar ana nufin annabi bai iyar ba gaba ɗaya ya rage wani abu mai falala bai sanar ba an samu wani yanzu ya zo yana karawa mutane wani abu na overtime wanda ba haka suke samu overtime wai overtime to baka gama sauke farilla bai na overtime yanzu ya halatta ma'aikaci da aka yi agreement da kai ka rubuta takarda aka baka fam ka cike ka yadda ka sa hannu zaka zo karfe 8 ka tashi karfe 3 sai ya zanto ka ki zuwa wannan lokacin na karfe 8 ka tashi 3 kila baka zo ba sai 9 ko 10 sannan kuma ka zo ka je karfe 6 kuma kana bukatan wannan awa 2 da ka kara ko awa 3 a rubuta maka overtime a baka kudi na overtime aikin na farilla baka yi ba amma kana neman me ko ka ki zuwa gaba daya aikin farilla 8 zuwa 3 baka zo aiki ba gaba daya sai ga karfe 5 a office kuma kai claiming din cewa sai an baka me kudin ka na overtime idan ma'aikaci ya haka yayi dabara yaya annabi zai zo da abu duka ki karba har wani ya kawo maka falala da sunan overtime a takaice dai shaidawa annabi Muhammad manzon Allah ne wannan yana nufin ka bi shi sau da kafa cikin duk abin da zo da shi shi yasa waɗansu malaman suka ce wannan ya kunshi ma'ana ne guda 4 abu na farko ta'atuhu fi ma amara abu na biyu tasdiquhu fi ma akhbara abu na uku ijtinabu ma naha anhu wa zajara abu na 4 wa alla yu'bada Allah illa bima shara ta'atuhu fi ma amara yi masa da'a cikin duk abin da ya zo da shi abinda duk yayi umarni ka bi shi wa ma atakumur rasulu fakhuzuhu abu na biyu tasdiquhu bima akhbara abinda duk annabi ya bada labari imma na da ya taɓa faruwa ko abinda zai faru nan gaba a farfajiyar kiyama na labarin wuta da aljanna dole mutum ya gaskata shi ko abin ya dace da hankalinka ko bai dace da hankalinka ba ko abin ya dace da tunaninka ko abin bai dace da tunaninka ba abu na uku ijtinabu ma naha anhu wa zajar ne santar duk abin da annabi yayi tsawa yace a rabu da shi to a ne sanci wannan abin abu na hudu wa alla yu'badu Allah illa bima shara'a kada a bautata ma Allah sai abin da annabi sai da abin da annabi yazo da shi yanzu wannan yanzu za ku je jihadi wata rana da ba dai duka fasa masallaci to wannan shine shi dawa cewa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manzon Allah ne sannan wa tuqima sala tsayar da sallah ku shine sallatan ta a lokacin ta da kiyaye sharuɗanta da dokokinta sannan kuma wa tu'ti zakka mutun ya bayar da zakka ta wajibi sannan kuma azintar ramadan sannan kuma haji ga wanda ya sami ikon zuwa lokacin da annabi ya bashi ansa kan wannan kala sadakta sai ce kai gaskiya to wannan abun mamaki na biyu domin abin mamaki na farko ga wani mutum wanda ba su san shi ba an gane ko ga farin tufafi ga bakin gashin kai ba wani alaman tafiya kuma ba a Madina yake ba dan ba su san shi ba amma ga shi ya zo wurin annabi to daga ina yake kaga wannan abin mamaki ne abu na biyu galibi idan nayi tambaya ina yin tambaya ne dan ban san abin ba amma idan nayi maka tambaya ka bani ansa sai na ce eh ka faɗi gaskiya wannan me yake nuna ba na san abin tun kafin in tambaye ka kala sadakta yace kai gaskiya cikin abin da ka faɗa kala Umar dan Khattab yace fa ajibna lahu sai muka yi mamakin sa la anan wurin bi ma'anar min yani fa ajibna minhu shine bi ma'ana fa ajibna lahu domin lafazin ajiba yana yin ta'addi da min qalu ata'jabina min amri Allah rahmatullah amma nan gurin yayi ta'addi da la fa ajibna lahu sai muka yi mamakin sa yas'aluhu wa yusaddiqu yana tambayar shi kuma yana gaskata shi wanda ga al'ada mai yin tambaya bai san abin da za a faɗa masa ba ballantana ce gaskiya ne ko ba gaskiya ba da yan nan faɗa dai amma matukar ya gaskata abin da aka faɗa wannan ya nuna kafin ya tambayar ya san me yake tambaya kai sannan ya sake kala sannan ya ce da shi fa akhbirni anil iman ba ni labari game da imani menene imani
qala sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi an tu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa tu'mina bil qadri khairihi wa sharrihi. Abu nawa kirga ababe guda shida, an tu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa tu'mina bil qadri khairihi wa sharrihi. Wannan sune sharuɗa wato rukunan imani guda shida. Yarda da wannan shine yarda da rukunan imani guda shida. Farko imani da Allah, na biyu imani da mala'ikunsa wa mala'ikatihi, na uku wa kutubihi imani da littattafansa, na hudu wa rusulihi manzannin da ya turo, na biyar wal yawmil akhir yin imani da ranar tashin kiyama, na shida wa tu'minu bil qadri khairihi wa sharrihi. Waɗannan rukunai yadda suke a nan gurin haka kuma suka zo a cikin ayoyin alqur'ani. A wani wuri an kawo biyar, wani wuri aka kawo daya. Ayin laysal birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghrib. Sai Allah ce walakin albirra man amana billah wal yawmil akhir wal malaikati wal kitabi wan nabiyyin. Nawa kenan? Biyar. Saura nawa? Saura daya. Shine can cikin suratul qamari, inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar wa ma amruna illa wahidatun kalamhin bil basar. Rukunin imani guda shi kenan kije kenan. Imani da Allah kuwa yana da bangarori guda uku. Imani da shi ta fuskar rububiyya, imani da shi ta fuskar uluhiyya, imani da shi ta fuskar al-asma' wa sifat. Idan aka ce rububiyya, kai imani da Allah ta fuskar ayyukansa, ya kadaita da dukkan dangogin ayyukansa, kashewa, rayawa, arzitawa, talautarwa, bayar da mulki ko kwace shi, bayar da dukiya ko kwace ta, bayar da haihuwa ko hana haihuwa din, kawo dare kawo rana, saukar da ruwan sama, fitar da tsirrai, bayar da tattalin arzikin kasa, duk wannan aiki ne nawa? Aiki na Allah shi kadai, babu mai taya cikin bayi. Domin sama da kasa mallakar sa, sama kuma daga nan ruwa ke zubowa, kasa kuma ita take fitar da tsirrai, kuma kasa din nan ita ce take taskance ruwa din, bayan ruwa ya sauka ya shayar da su kamun amfana da ita, sauran kuma sai a taskance shi a kududdufai a waɗansu koramu dan saboda mai noman rani da shi, sauran kuma a shigar da shi cikin kasa in bukata ta tashi sai mu haƙa rijiya sai mu fito da shi dan mu sha. Alam tara anna Allah anzala minas sama'i ma'an fasalakahu yanabi'atil ardi. Ubangiji da ya saukar da ruwa ya kosar da kasa ta sha ta koshi ta bayar da tsirrai, sauran fasalakahu yanabi'a sai ya nutsar da shi ya shigar da shi yanabi'a a idanu na ruwa a mare na ruwa, idan ka haka rijiya sai ya fito ka amfana da shi. Wata taska ce a kasa ta musamman Ubangiji ya ajiye mana. To yarda da Allah ta fuskar kadaita sa irin waɗannan ayyuka shine yarda da shi ta fuskar rububiyya. Na biyu yarda da shi ta fuskar uluhiyya. Abinda ake nufi da yarda da shi ta fuskar uluhiyya, babu wanda zaka bauta ta mace shi, dukkan wani dangi cikin dangogin bauta haƙƙi ne na Allah shi kadai, wani wanda ba Allah ba baya tantanta a bauta masa. Wani nan ko da mala'ika ne ko da manzo ne cikin manzanni, ballantana wanda bai kai darajar mala'ika bai kai darajar manzanni ba. Fuska ta uku shine kadaita shi ta fuskar sunayensa da sifofinsa, al-asma'u wa sifat. Dukkan sunan da yake na Allah ne shi kadai yake banta da shi, dukkan siffar Allah shi kadai yake banta da ita, wani baya kama da shi. To kuma ta suna da sifa dukkansa ba da tunaninmu ne za mu sanya wa Allah sunan da ya dace da shi ba, ba da tunaninmu ne ba za mu jingina masa sifa ba, a'a sai da abin da nassin Qur'ani ya tabbatar ko nassi ingantacce na hadisin Annabi ya tabbatar. Duk abin da aya ta tabbatar a matsayin suna na Allah ko sifa na Allah, duk abin da ingantaccen hadisi ya tabbatar a matsayin suna na Allah ko sifa na Allah, wajibi ne mu yi imani da shi, ba za mu karyata ba, ba za mu karkatar da ma'anar wannan kalmar ba, ha kawai dan ba ta dace da zuciyar mu ba. To wannan shine an tu'mina billahi. Daga nan wa mala'ikatihi sai mutum yayi imani da mala'ikun Allah. Mala'ikun Allah mutum zai imani da su ijmalan, yayi imani da su tafsilan. Abinda ake nufi da su imani, ayi imani da su ijmalan, imani da su a dunkule, shine akwai waɗansu siffofi da dukkan mala'iku sun yi tarayya a kansu. Ka yadda da wannan siffofin kamar yadda nassoshi na Qur'ani ko na hadisi suka tabbatar. Daga cikin wannan mala'iku ba a siffanta su da cewa maza ne ko mata, kamar yadda mu a cikin yan adam akwai maza da mata, a cikin dabbobi akwai maza da mata, kamar yadda a cikin aljanu akwai maza da mata. Su mala'iku ba haka bane ba wannan jinsi ɗaya ne, babu mata cikin su. An fahimci wannan? Sifa ta biyu, mutum ya yadda mala'iku wani runduna ce mai tarin yawa wanda babu wanda ya san yawan su sai Allah. Wa ma ya'lamu junuda rabbika illa hu. Sifa ta uku, mala'iku Ubangiji ya ba su ƙarfin jiki, ya ba su kuma girman halitta,
suna da girman halitta, suna da karfin jiki. Me ke nuna girman halittar su? Annabi ya ce na ga mala'ika Jibril a daren da aka yi Isra'i da ni, a wannan lokacin na ganci walahu tittu mi'atu jana, yana da fuffuke ɗaiɗai har guda 600. Kowane fuffuke ɗaya zai iya rufe sasannin sama, ta yadda inda mutum zai ɗaga kansa ba zai hango sararin samaniya ba. Kaga halitta ce mai girma. Wannan na nuna girman su kenan. Abin da ke nuna karfin su kuwa a turo mala'ika ya zo ya ɗauki gari ɗaya ya tumɓuke shi gaba ɗaya, ya hallakar da gari guda shi kadai, ko mala'ika ya tsawa gari guda ya narke, ko al'umma guda ta tafi babu ita. Wannan shi ke nuna karfin su. Sannan sifa ta gaba, mutum yarda cewa duk inda mala'iku suke ba sa saba ma Allah. Da Allah ce la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Sifa ta gaba, mutum ya yarda mala'iku suna bauta ne tsantsa, bayan ba sa sabo to kuma ba su zauna haka ba, bauta suke yi dare da rana. yusabbihuna al-laila wan-nahara la yafturun innal ladzina inda rabbika la yastakbiruna an ibadatihi. Ko da wani lokaci bautar Allah subhanahu wataala suke dare da rana, ba sa gajiya. To wannan mutum ya yarda da mala'iku ijmalan cewa akwai waɗansu bayi waɗanda su jinsi guda ne, ba a siffanta su cewa maza ko mata, sannan kuma wannan bayin suna da tsananin yawan da ba wanda ya san yawan su sai Allah, sannan kuma wannan bayin ibada suke yi kullum, sannan kuma ba sa saba ma Allah, sannan kuma suna da ƙarfi, sannan kuma suna da girman halitta. Wannan siffa ce ta dukkan mala'iku, mutum zai imani da mala'iku a jumulce a haka ba tare da tantance sunayensu ba. Kashi na biyu shine kai imani da su tafsilan. Abinda ake nufi da imani da mala'iku tafsilan shine dukkan wanda nassin Qur'ani ya tabbatar da shi ko hadisi ya tabbatar da shi, aka faɗe shi da aikin sa, to sai kai imani da shi da wannan sunan nashi da aikin sa. Kamar Jibril sunan sa ya zo cikin Qur'ani, Mika'il sunan sa ya zo cikin Qur'ani, man kana aduwwan lillahi wa malaikatihi wa rusulihi wa Jibrila wa Mikala ko wa Mika'ila ko wa Mika'ila fa inna Allaha aduwwun lil kafirin. Kaga nan an faɗi Jibril, an faɗi wa Mika'il. Me aikin Jibril? Zuwa da wahayi. Sai kai imani da akwai wani mala'ika sunansa Jibril, yana da aikin da aka kallafa masa shine kawo wahayi. Kai imani da akwai wani mala'ika sunansa Mika'il, aikin da aka dora masa shine wato koro iskan da ke dauke da girgije na ruwan sama, zubar da ruwan saman da kuma fitar da tsirrai, shine aikin da aka dora masa. Sannan kuma akwai mala'ika mai suna Israfil. Menene aikin Israfil? Shine busa a cikin kaho a ranar tashin kiyama. Idan ya busa kowa zai mutu, sannan ya sake yin busa a farfado. Wa nufika fi suri fa sa'ika man fis samawati wa man fil ardi illa man sha Allah thumma nufika fihi ukhra fa idahum qiyamun yanzurun. Ayi busa ɗaya duk wata rai sai ta mutu illa man sha Allah, sai wanda Allah ya so. Waye wannan wanda Allah ya so din? Ni dai ban sani ba. Ni ban sani ba. Domin Allah bai faɗe shi ba, manzansa cikin hadisi bai faɗe shi ba. Duk abin da malaman tafsiri suke kokari su ce ai Jibril ne, ai annabi wane ne, a shehu wane ne, wannan duk ba ya da asali, ba nafsi akan sa na Qur'ani ko na hadisi. Shi yasa Ibn Taymiyyah yake cewa ka jingina ilimi zuwa ga mai ilimi, in baka sani ba dole ne sai ka faɗa ba. Ban sani ba shikenan magana ta kare. Ba a iya sani sai ta hanyar wahayi, ba wani wahayi ingantacce da ya sanar da cewa ga wannan din. Duk abin da zaka faɗa ga so ne, inda zanna la yaguni min al-haqqi shay'a. Yace tunda annabi kansa an masa tambaya wani lokacin yayi tawakkufi, yace za a yi busa ranar tashin kiyama, in fito daga cikin kabari, ina fitowa ni ne farkon wanda kasara ta sage ya fito, ina fitowa sai in ga annabi Musa yana rike da gwafa daya ko dirka daya ko fila daya daga cikin filolin al'arshi. Yace to ban sani ba, shin an farkar da shi ne kafina ko kuma shi dama da aka yi busa bai mutu ba, an sakanya masa da sumar da ya a gidan duniya lokacin da ya da maganin Allah. Aka bayyana da hasken Allah kan wani dutse, dutsen ya rike annabi Musa ya faɗi sumun meko. Yace to ban sani ba, shin an farkar da shi ne kafina ko kuma shi dama tun bai mutu ba. Annabi kansa yace bai sani ba. Kai dole sai ka sani a nan gurin? Dole sai ka sani? Sai kai shiru tun da ba wahayi ya kai. Wannan mala'ika da zai wannan busa shine wa Israfil. Wannan sunan sai ya tabbata a cikin hadisi riwayar Muslim. Annabi yana yin sallan dare, a cikin sallan dare yana du'aul istiftahi, bayan yayi kabbara sai ce Allahumma rabba Jibril wa Mika'il wa Israfil fatir as-samawati wal ardi alim al-ghaibi wash shahadati anta tahkumu bayna ibadika fima kanu fihi yakhtalifun اهدني لما اختلف فيه من الحق بإذنك إنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم.
wannan shine abinda annabi ke bude sallan dare da shi, sannan ya isti'aza, ya yi bismillah, sannan ya kama karatun Fatiha ya gama, sannan ya karanta surar da yake so ya karanta a sallan dare. ko yau zaka yi ya halatta kai wannan, sunna ne kai wannan. a shahid a ciki ya ce rabba jibril wa mika'il wa me israfil, kaga wannan sunan sa zo a cikin hadisi. sai mala'ikan mutuwa, wannan sunansa malakul maut, ko da a qur'ani a cikin hadisi ma na bukhari da muslim sunansa malakul maut. hadisin da yake cewa sunansa azra'ilu bai tabbata ba, hadisi ne mai rauni, dan haka sunansa malakul maut. qul yatawaffakum malakul maut alladhi wukila bikum, haka hadisin bukhari da muslim ma haka suka ce, fa ja'atihi malakul maut, sai mala'ikan mutuwa ya zo wa mutum lokacin da za a karɓi ransa kenan, dan haka ba wani suna azra'ilu. daga nan sai malik, mala'ikan da ke tsaron wuta, wa nadaw ya maliku li yaqdi alaina rabbuk qala innakum makithun laqad ji'nakum bil haqq walakinna aktharakum lil haqqi karihun. to kaga wannan duk sunayen sa ya tabbata ta fuskar nasu. daga nan akwai munkar, akwai nakir, akwai hadisi ingantacce riwayan Abubakar ibn Abi Shayba ya tabbatar da sunayen su. masu tambaya a cikin kabari guda biyu, to kaga duk mala'ikan da sunansa ya zo da aikinsa, to wajibi ne ka san wannan sunan nashi kamar yadda nasu ya kawo, ka kuma san aikinsa. amma dukkan mala'ikan da ba ambaci sunansa ba ko aikinsa, sai dai ka yi imani da shi a kashin farko na imani da muka faɗa a jimilce a dunkule, cewa dai yana da siffofin da sauran mala'iku suke da su irin wanda muka ambata a baya. kaga al-imanu bil mala'ika yanqasimu ila al-imanu bihim ijmalan wal imanu bihim tafsilan. to haka imani da littattafai ma haka yake, ijmalan da tafsilan. ijmalan kowane annabi ya zo da littafi, ba wani annabi da Allah ya turo ba sai ya zo da littafi. tafsilan kuma Allah ya ambata mana guda 4 kacal cikin littattafan nan, su ne mai wato zabura ta annabi Dawud, at-taura ta annabi Musa, linjila ta annabi Isa, sai qur'ani na shugaban halitta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. banda wannan sauran annabawa mun san dai an ba su littafi, yaya sunan littattafan ba mu sani ba, babu kuma wanda ya sani, dan nasin qur'ani bai faɗa ba, hadisin annabi bai faɗa ba. idan mutum bai tambaye ka wani littafi aka bai wa annabi Shu'aibu, sai ka ce ban sani ba. wanne aka bai wa annabi Salihu, ban sani ba. wanne aka bai wa Hudu, wanne aka bai wa Nuhu, duk ban sani ba, dan Allah bai faɗa ba, manzansa bai faɗa ba, ya dai sai ya ba su littafi, sunansa ba mu sani ba. ba kuma a wajabta min in sani din ba, da ana so in sani sai a saukar da aya ko a yi bayani cikin hadisi dan in sani. tunda aka kyale ba a so in sani, sai in kame bakina, kar in ce sai na gano sunan, tunda dai wahayi ya riga yanke tunda annabi ya bar duniya. duk wani wahayi da zai zo wahayin shaidan ne, amma dai wahayin da ke zuwa da sako tun da barin annabi duniya wahayi ya riga yanke. haka imani da manzanni shi ma ya kasu gida biyu. imani da manzanni a jumulce cewa ba wata al'umma face sai Allah ya turo mata da manzo, wa in min ummatin illa khala fiha nadhir. wannan domin kulawar Allah da bayansa, kare bar su sakaka ba su san makoma ba, sai ya turo musu da manzo. amma manzannin da aka san sunansu wannan guda 25 ne wanda nassin Qur'ani ya tabbatar, banda sun sauran ba a san sunansu ba, ba kuma a kallafa mana mu san sunansu ba. galibin manzannin da muke samun sunansu a cikin littafin Isra'ilawa, a ce Shamhudu, akwai wani annabi Hizkilu, duk wannan Isra'iliyat ne. amma ka duba cikin Qur'ani an kawo maka sunayen manzanni, ga sunan gurin a cikin tilka hujjatuna, cikin surta abin an kawo maka wato har guda 18 a jere, cikin wa tilka hujjatuna atainaha ibrahima ala qaumi narfa'u darajatin man nasha inna rabbaka hakimun alim wa wahabna lahu إسحاق ويعقوب كلا هدينا ونوحا هدينا من قبل ومن ذريته داود وسليمان وأيوب ويوسف وموسى وهارون وكذلك نجزي المحسنين وزكريا ويحيى وعيسى وإلياس كل من الصالحين وإسماعيل واليسع ويونس ولوطا وكلا فضلنا على العالمين. شاتكوس أنا أجري سورا كما ذاك جيك نميسا أو تنسولا رندبان أتكين القرآن ميجرما إنك هذا 25 سو أكا أنبتسونا سودان كساني sauran ubangiji ya ɓoye maka su bai so ka sani ba, sai dai kawai kai imani cewa duk al'umma da ta zo ban kasa lalle an turo mata da manzo. to kaga su ma imani da su ijmalul imani da su tafsilan. wal yawmil akhir, mutum ya imani da ranar tashin kiyama, ranar lahira kuma shine ranar karshe, ranar da idan ta zo wato ainihin za a yi sakamako ga bayi, za a kididdige ayyukan bayi, za a yi sakamako ga aljanna ga wanda ya awa Allah biyayya, za a yi sakamako ga gidan wuta ga wanda ya saba ma Allah ta'ala. وتؤمن بالقدر خيره وشره. إيماني da kaddara, me yake nufi da imani da kaddara?
imani da kaddara ya kunshi ababai guda hudu ne, in kai imani da su a dunkule su ne za su baka yin imani da kaddara. Abu na farko cikin guda hudun shine ilimi, cewa ubangiji ta'ala ya san dukkanin halittunsu da ayyukansu da inda za su zauna da kwanakin da za su yi da sana'o'in da za su yi tun kafin halittansu, ya san da wannan. Abu na biyu, ubangiji ya rubuta duk kai kawo din da halittunsa za su yi, ayyukansu, soja da ɗan sanda da ɗan kasuwa da malami da ɗan makaranta, wannan tun kafin a halittu duniya da shekara 50 ya rubuta wannan ya ajiye, kamar yadda hadisi ya nuna. Abu na uku, mashi'a ta Allah. Abinda ake nufi da mashi'a, ganin damar Allah. Ba abinda zai faru a cikin duniyan nan na mutuwa ko na rayuwa, na ɗaukaka ko na kaskanci, na cuta ko na lafiya, face sai Allah ya ga daman faruwansa. Domin mulkin Allah ya sha bamban da mulkin sauran jama'a. Mutane ne za su ga abu ya faru cikin mulkin su ba su so ya faru ba, kuma dole su gan shi ya faru. Sai ta fama da kungiyoyin adawa su rasa yadda su ai tarkici da inna dai ko an rasa yadda za a yi. Ubangiji ta'ala wato babu wani abin da zai faru cikin halitta face dan ya ga dama ne. Abu na hudu, ubangiji subhanahu wata'ala shi ya halitti ayyukanmu tun kafin mu, ma'ana dukkan abin da mutum zai aiwatar na dangin alkhairi ko kishiyan alkhairi, ubangiji subhanahu wata'ala ne ya halitti wannan abin. Sai dai kai dan adam an baka zabi na kai alkhairi ko kai sharri. Inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Baka kafa hujja ranar tashin kiyama kace ai Allah ya riga ya kaddara zan yi kaza tun lokaci kaza, dan haka in ya so in yi da'ar zan yi, in ya so in yi sabo shi ne ya ga dama, ni ba ni da zabi. Ba za ka ce wannan ba. Duk ko wanda ya ce wannan, zo samu bene mai hawa biyu, ka ɗora tsani ya tattakala ya hau, idan ya hau sai ka cire tsanin ka ce to sauko ba tsani, idan Allah ya ga dama ka karye, in ya ga dama ka sauka lafiya, kamar yadda gashin tunkiya idan an ji haushi ba abin da zai same shi. Zai da wannan dole sai ka kawo tsani ko sai ka kawo lifta ko sannan ya dai sauko. To dan me zai ce bauta Allah kuma kansa yayi sabo cewa Allah ne ga damar yi. In ya zo zai ci abincin safe hana shi, abincin rana ka hana shi, ita yunwa nake ji ka sai in Allah ga dama za ku ba zai da wannan ba ko. To dan haka imani da kaddara shine yin imani da wannan ababai, cewa lalle ubangiji ya san abin da halitta take ciki tun kafin halitta ta din, kuma ubangiji subhanahu wataala ya rubuta haka, kuma ubangiji subhanahu wataala ganin damar sa ne abin da duk ke faruwa a gidan duniya, kuma ubangiji subhanahu wataala wato ainihin shine ya halitti mu da kuma ayyukan mu gaba daya. To a nan gurin wajen an tu'mina bil qadri khairihi wa sharrihi, wato alkhairi da sharri ba a jingina ma Allah subhanahu wa ta'ala sharri, ko da lokaci ana jingina ma Allah alkhairi ne. An gane ko? Dan haka cikin kullu Allahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tuzillu man tasha bi yadikal khair. Sai ce innaka ala kulli shay'in qadir, bi yadikal khair. Ya ce wa sharru. Haka dukkan wani dangi na alheri sai da annabi Ibrahim ya jingina ma Allah ta'ala, duk wani abin da ke alkhairi ne, amma da yazo sharri bai jingina masa ba. Yace allazi khalaqani wa huwa yahdin wallazi huwa yut'imuni wa yasqin. Sai ce me wa idza maridtu fa huwa yashfi. Ya jingina ma Allah halitta, yace allazi khalaqani. Ya jingina masa shiriya, yace fa huwa yahdin. Ya jingina masa siyarwa, yace wallazi huwa yut'imuni. Ya jingina masa shayarwa, yace wa yasqin. Amma da yazo cuta bai ce ba wanda ya cutar da ni, sai ce wa idza maridtu inna ya rashin lafiya wa huwa yahdi, ko kuma wai shi ne zai warkar da ni. Bai yadda jingina masa me ba cutar. Haka cikin kisar Khidir a cikin suratul Kahf, duk dangin alkhairi sai da ya jingina ma Allah, amma abin da yake aibu ne sai jingina ma kansa. Kun san Khidir da Annabi Musa je wajen sa yace zai tafiya da shi, to in mun yi tafiya duk abin da ka ga nayi karka tambaya. Ana tafiya sai ga jirgin ruwa suna ciki, sai ya bula jirgin ruwan nan Yahudi. Sai ce aka rakata hali tuburika alaha, sai suka zo ka huda jirgin ruwa dan ka halaka ka dalmiyar da mutane cikin ruwa. Allah garji ta sai an imra. Sai ce to ban faɗa maka ba cewa karka yi mun tambaya in ka ga nayi wani abu. Sai ce la tu'akhirni bima nasit wala turhikni min amri. Kar ai mantuwa ce ne, kar ka kama ni da abin da nayi mantuwa. Nan gaba dai ba zan sake ba. Aka yi gaba sai sai ga wani yaro karami yana wasa, sai Khidir ya kama yaron ya kashe shi, sai Annabi Musa ce da shi a qatalta nafsan zakiyatan bi ghairi nafs, har kawai ran da bai taɓa yin laifi ba ka zo ka kama ka kashe ba tare da ya kisan kai ba, laqad ji'ta shay'an nukura. Lalle ka zo da wani abun mamaki, ka zo da wani abu da ya kai haka.
sai annabi Musa ya ce alam aqul laka innaka lan tastati ma iya sabra, ban ce ba dama kai ba za ka iya hakuri ba wajen tafiya da ni. sai annabi Musa ce in sa'altuka an shay'in ba'daha fala tusahibni kad balagta bil ladunni ba, yace daga yanzu in na sake tambayar ka kar ka yadda kai tafiya tare da ni, ka sake ni saki uku in yi tafiya ta. to sai suka je gaba, suka je wani gari, suka nemi a ba su masauki, a karbi bakuncin su, aka ki karban bakuncin su. sun fita bayan gari sai aka zo ga wata katanga za ta faɗi. da Khidir da katanga za ta faɗi sai rugo a guje ya zo ya kare katangar nan ya hana ta faduwa. to annabi Musa kuma ce ya mutane sun hana mu masauki, sun hana mu abinci, katanga za ta faɗi ka je kare su. amma da cewa me yasa kai haka sai yayi dabara, kasa annaba suna da hikima. sai ya dabara ya ce laushi ita latta kafta alaihi ajra, inda kaga dama da sai ka sai a baka lada wannan aikin da ke. da shi kuma ya gane tambaya ce yayi, abin da yake nufin me yasa kai haka ba tare da ka karɓi lada ba. amma sai kawo abin da kalla laushi ita latta kafta alaihi ajra, shi ko tun da shi ma ya gane annabi ne sai ce ha za shiraku baini wa baini sa'unabbi'uka bi ta'wil ma lam tastati alayhi sabra. sai ya cigaba da bayani, amma safinatu fa kanat li masakin ya'maluna fil bahri fa aradtu an a'ibaha wa kana wara'ahum malikun ya'khudhu kull safinatin ghasba wa amma al-ghulamu fa kana abawahu mu'minayn fa khashina an yurhiqahuma tughyanan wa kufra fa arada rabbuka an yablugha ashuddahuma wa yastakhrija kanzahuma rahmatan min rabbik wa ma fa'altuhu an har zuwa karshen abin da ya faɗa masa, ya zana masa, yace kaga wannan abin da yasa kaga wato naƙuda jirgin ruwa wannan ta waɗansu talakawa ne suna amfani da ita dan ciyar da kansu da ciyar da iyalansu. ga wani azzalumin sarki in ya ga jirgi mai kyau sai ya kwace, to shi yasa na huda dai idan ya zo ya ganshi da aibi ba zai kwace musu, in ya tafi sai su gyara kayan su. wancan yaro kuwa ubangiji subhanahu wataala ya sanar da ni yaron zai zama in ya rayu zai zama kafiri, in ya ci gaba da zama haka iyayensa suna matukar son shi zai rinjaye su akan kafirci, sai ubangiji ya fifita a karɓi ransa a ba su wani ɗa na gari mai ɗa'a. waccan katanga da kaga na kare ta kuwa gini ne na wani mutum dattijo, ya riga ya mutu ya bar yara marayu kanana, a karkashin katangar ya sa musu taska ta dukiya mai yawa. an kaddara ba yanda za a jaddada gidan wannan katanga har sai da lokacin da yaran suka girma, in sun zo tonewa domin su sa harsashin gini sai su ga taskar mahaifinsu, lokacin sun girma sun yi wayo wani ba zai kwace musu. yanzu in na kyale katangar ta faɗi wani ne zai zo gyara musu katangar, in ya zo wajen harsashin gini ya tona ya ga taskar nan zai ba su, to sai sa na hana katangar faɗuwa don lokacin faɗuwar ta bai ba sai yaran sun girma. to anan a shahid anan gurin da ya zo wajen safina sai ya ce kanar masakin wal masakin sai ce fa aradtu an aibaha, amma da ya zo wajen yaro sai ce fa arada rabbuka an yabluga ashuddahuma, ubangiji ne ya so a can gurin, a nan gurin kuma ni ne na so, tunda nan aibu ne ni ne na so shi, a can tunda alkhairi ne Allah ne ya so shi, dan ana jingina ma Allah alkhairi ba a jingina masa aibi. kun fahimta? to me yasa aka ce an tu'mina bil qadri khairihi wa sharrihi? to shine aka ce gaba daya da alkhairi da kishiyansa din duk daga Allah yake, sai dai shi Allah ba a jingina masa sharri saboda duk a cikin abin da Allah ya halitta babu sharri tsantsa. an gane ku? babu sharri tsantsa, in ka ga sharri tsantsa to wannan sai dai dangane da shi dan adam, amma ta fuskar ubangiji subhanahu wataala abin ba sharri bane ba. yanzu shi dan adam idan aka dora masa ciwon kai ta iya yiwa ya fuskance shi a matsayin mai sharri, amma kuma ya tabbata cikin hadisi duk wanda aka tsora wata cuta ko kaya mutum ya taka za ta kankare masa mai zunubinsa. kankare zunubi sharri ne ko alkhairi? alkhairi. amma duk da haka ba za ka so baka yi ni ka kwana kana zazzabi ko kana ciwon kai, saboda me kai a gare ka sharri ne, amma a wurin ubangiji sharri ne ba sharri bane. to da haka ba a jingina ma Allah sharri saboda duk abin da ya halitta akwai wani alkhairi a boye wanda shi dan adam ba zai iya gano shi ba. an gane ko? wanda duk Allah ya azabta a nan gidan duniya dan saboda ya saba ma Allah, shin wannan abin da Allah ya kama shi da shi na azaba zalunta sai ko adalci masa? adalci kuma alkhairi, amma shi tunda azaba ta hau kansa ta zama masa sharri. an tu'mina bil qadri khairihi wa sharri. qala sadaqta, malaika yace da shi kai gaskiya. qala fa akhbirni an ihsan, yace ba ni labari menene ihsani? qala an ta'budu Allah ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yarak, ka bauta sama Allah kamar kana ganin sa, dan in baka ganin sa shi yana ganin ka. a wata riwayan an takhsha Allah ka'annaka tarahu, wato ka tsoraci Allah kamar gashi kana ganin shi a gaban ka zai kama ka da azaba in ka saba masa. fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka, duk da kai baka ganin shi yana ganin ka. to wannan sune ababai guda uku annabi ya zana cikin wannan hadisi. abu na farko
al-islam, abu na biyu al-iman, abu na uku al-ihsan. Sannan sai ce da shi fa akhbirni an as-sa'ati, ba na labari game da as-sa'a. Idan aka ce as-sa'a ana nufin tashin kiyama. Qala sai annabi sallallahu alaihi wasallam yace da shi bal mas'ulu anha bi a'lama min as-sa'il. Wanda aka yi wa tambaya bai fi matambayin sani ba. Abin da yake nufi ban san tashin kiyama ba. Domin sanin tashin kiyama al'amari da Allah yake banta da sanin yaushe ne kiyama za ta tsaya. Ya dai tabbata cikin hadisi cewa a ranar juma'a ne za a tashi kiyama, amma wata juma'a mai zuwa ko ta wancan na gaba Allahu a'lam. Allah ne kawai ya san wata juma'a ce. Saboda haka ba wanda ya san ranar da za a tashin kiyama sai Allah ta'ala. Yasalunaka an sa'ati ayyana mursaha qul inna ma ilmuha inda rabbi la yujalliha li waqtiha illa hu. Inna Allah indahu ilmu sa'a wa yunzilu al-ghayb. Ba wanda ya san yaushe tashin kiyama zai kasance sai Allah. Ara bi ma'ana al-alama. Qala sai annabi ce da shi an talida al-amatu rabbataha, baiwa ta haifi wato anishin uwar gijiyarta. A wata riwayan an talida al-amatu rabbaha, baiwa ta haifi ubangijinta. Malamai suka yi bayani me ake nufi da baiwa ta haifi ubangijinta, suka ce abinda ake nufi da wannan shine wato musulunci zai haɓaka ya buɗe garuruka ya ci su da yaki, a kamo ku yangi mata da yawa, an gane ko, wanda har za a zo idan mutum ya zo ya auri baiwa ya yi sadaka da ita, ma'ana kai mutum kai ya samu baiwa ya yi sadaka da ita sai ta haihu, dan da ta haifa kaga ɗa ne, amma ita har yanzu mai ce bawa ce, to an talida al'amatu rabbata hakkin, kaga shi ɗa ne ita kuma ta zo mai baiwa. Shine waɗansu malaman suka fassara shi, ma'ana an talida al'amatu rabbata. Wa an tara al-hufata, kuma kaga al-hufata, al-hufata jam'i na al-hafi, al-hafi wanda yake tafiya kafarsa ba takalmi, al-hufata kaga mutanen da ke tafiya kafansu ba takalmi, al-urata, al-urata kuma jam'i na al-ari, al-ari mutumin da babu tufafi a jikinsa, imma ba tufafi gaba daya ko kuma tufafin bai wadaci jikinsa ba. Al-alata talakawa, domin daga al-aila ne. Allah ce wa wajaraka ailan fa azna, ail ma'ana talaka kenan. Zaka ga mutane da suke da wannan sifa, ga su kafa su ba takalmi, ga su babu tufafin kirki, ga su kuma al'ala. Ri'a ash-sha'i, masu kiwon awaki, ma'ana har ma ba su kai yadda za su mallaki raguma ko shanu ba sai awaki, saboda talakawa ne su. Zaka ga irin waɗannan mutane da karshe sun zo ya tafawalu na fil bunyani, suna gasar tsawaitawa fil bunyani wajen gini. Wannan yana so ya gini da yafi wannan, wani na son katangarsa ta fita wane, wanda da su ne suke da wancan matsayin. In kaga irin wannan ta faru to kiyama ta kusa zuwa kenan. Hakan ya faru ko bai faru ba? Sun man talaka, bayan wannan mutum ya gama wannan tambayoyi, annabi ya gama bashi wannan amsa, sun man talaka, sannan sai ya tafi, sai ya tashi ya tafi. Sai ce falabistu maliyan, Umar dan Khattab kenan, yace sai na zauna maliyan wani lokaci. ثم قال لي sannan sai annabi yace da ni ya Umar, ya kai Umar, atadari man sa'il, ka san kowaye wanda ya zo na wannan tambayar? Qultu, sai nace da shi Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah da manzon su suka sani amma ni ban sani ba. Qala, sai annabi yace da shi hadha jibrilu, a wata riwayan fa innahu jibrilu, ai wannan mala'ika jibril ne yazo yu'allimukum dinakum, dan ya sanar da ku addinin ku. Ya yi tambayar ba dan shi ba sai dan ku fahimci menene musulunci, ku fahimci menene imani, ku fahimci menene ihsani, ku gane alamomin tashin kiyama, dan ku yayi tambayar dan ku sani. Shi yasa sigar tambaya da ansa ɗaya ce daga cikin sigogi na yada ilimi tsakanin al'umma. Shi yasa Qur'ani yazo da ita da yawa, shi yasa kuma hadisan Annabi da dama zaka ga akwai alamar tambaya sannan kuma asfanta su. To wannan riwaya haka take, haka Imam Muslim ya ruwaito, a wata riwaya da Tirmidhi ya ruwaito, a maimakon a faɗi al-islamu kafin a faɗi al-iman sai aka fara faɗin iman sannan aka ambaci al-islam daga baya. A wata riwayan daban kuma a wani wurin daga cikin inda Muslim ya ruwaito, da aka ambaci al-islam ba a kawo al-iman ba sai aka kawo al-ihsan, sannan daga ƙarshe aka kawo al-iman. Dukkan su dai waɗannan ababai guda uku mataki-mataki ne daga cikin matakai na musulunci. Al-islam shine farko, na biyu al-iman martaba ta biyu, na uku shine al-ihsan. Idan kuka lura a nan gurin an fassara mana musulunci da ayyuka na zahiri, ayyukan gabbai. Domin da aka tambaye annabi menene musulunci sai ya zana ababen da suke ayyukan gabbai ne. An tashhada Allah ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, wannan harshe ke furta wannan aji.
tuqima sala gabbai ke yin sallah, tutiyar zakat, ta sumu ramadan, wata hujjal bait, wannan dukkan su ayyuka ne na gabbai. Waɗannan ayyuka kuma sun kasu kashi uku, akwai wanda ake yi da jiki kadai, akwai kuma wanda ake yi da dukiya kadai, akwai wanda kuma da dukiya da gangan jiki ake yi. Wanda ake yi da jiki kadai kalmar shahada harshe ke furtata, sallah gangan jiki ke yi, azumi gangan jiki ke yi. Wanda ake yi da dukiya kadai shine zakka ta wajibi. Wanda kuma aka hada wani bangare na dukiya da jiki shine aikin haji. Sai kasance an mamaye dukkan ayyuka na zahiri, domin dukkan wani aiki ko dai da gangan jiki da dukiya, ko da dukiya kadai ko da gangan jiki kadai, inda ayyukan ibada ne anan. To sai aka fassara musulunci da cewa ayyukan zahiri su ne musulunci. Da aka zo fassara imani sai aka ambaci dukkan abin da yake kuduri ne na zuci, itikadi ne, aqida ce ta zuci, al-imanu billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa tu'minu bil qadri khairihi wa sharrihi. Wannan duk a zuci ne mutum ke kudurce wannan. To shi yasa sai waɗansu malaman ke cewa lokacin da duk aka haɗa musulunci da imani a cikin hadisi ɗaya ko aya ɗaya, to al-islam yana nufin ayyukan zahiri, al-iman yana nufin mai kuduri na zuci. To al-ihsan shine shugaban su gaba ɗaya, dan mutumin da ya je martabar ihsan ya kai martaba da ake bukatan bawa yayin yunkuri ya kai ta matsayin sa na mummuni. Shi yasa al-ihsan duk inda ya zo zaka ga ko an hada shi da musulunci ko an hada shi da imani, dan shi ya mamaye su duka, ko a hada shi da takawa. Bala man aslama wajhahu lillahi, sai aka ce me wa huwa muhsinun, kaga sai aka hada al-islam da me al-ihsan a cikin aya daya. Wa man yuslim wajhahu ila Allah wa huwa muhsinun faqad istamsaka bil urwati al-wuthqa wa lillahi akbatul umur. To haka za ga an hada al-ihsan kuma da takawa, wani lokacin hada shi da imani a wuri guda. Laysa alal ladzina amanu wa amilus salihati junahum fima ta'imu idza mattaqaw wa amanu wa amilus salihat thumma taqaw wa amanu thumma taqaw wa ahsanu. Sai aka hada al-ihsan da al-iman wato a aya guda, dan annama al-ihsan ya shafe su duka gaba daya, ita ce martaba ta karshe. To sannan kuma a nan gurin wato kamar yadda na sha faɗa a waɗansu lokuta da suka gabata a waɗansu darussan da ba wannan ba, cewa da al-iman da al-ihsan suna dangantaka da juna. Idan aka zo wani wuri aka ambaci al-imani kadai, to al-islam ya shiga cikin sa. Idan aka zo wani wuri aka ambaci al-islam kadai, al-imani ya shiga cikin sa. Amma in aka hada su biyu a aya guda ko su biyu a hadisi guda, to al-iman yana cin gashin kansa, al-ihsan yana cin gashin kansa. Sai zanto al-iman wato yana nufin kuduri na zuci, al-islam kuma yana nufin mai ayyuka na gabbai na zahiri.